yan gata yau da yan daura mun zo murna ga Kabiru ango yau Rabi ta zama muryarsa. Bismillah sarki Allah kai zan sanya fari rabu na yi roƙo waƙar nan zan yi ta da annuri don isar ma'aiki manzan Allah na muku tari raba na ka bani baiwa zan yi waƙa na aure. Rabana salati kaninnin kagun kairul anami ma'ana masoyi na manzo wanda bai tsallake rami sanya ahalinsa da sahabbai dan su rike karimi rabana ka dube su ba dan ni ba auren nan ya daure. Kabiru an daura auren ka na ga ana murna gaba ɗaya dangi maza da mata sun nuna murna ka fito fes kana farin ciki yau mun taya ka murna ka rike amana da rinzi dan Allah Kabiru jure. Aure ibada ne in ji mai gata manzon Allah shawara Kabiru zan bayar dan Allah kawai ka kula komai ta nema ta so zo da sauri kawo ba wahala alabar ku tare duk sharri malinci za ya kare. Shawara gare ki amarya bude kunni kawai ki ji ni yanzu kin ya aure sai ki ladabi ga mijinki babu raini komai ya saki amarya sai ki tashi ki shi babu sanyi dan Allah Rabi ga Kabiru nan sai ku zauna a tare. Ranar bikin na hango na yin rawa da buɗa yirri masoya ku yi mun rawa ku dan taya ni yin buɗa auren masoya Kabiru da Rabi na gaba a faɗa alabar zumunci yau dai na ga masoya sun shaida da aure. Rashid ne mai waka yau gana a bikin ku lallai gwanayo murna dan har waka na mu fata na kuyi murna domin dai a yau ne ake bikin ku alakora sharri a cikin wannan rayuwa ta aure. Dangi da gawaye har abokai yau na ga suna murna na zo gare ku sunan ku shine zana kun nuna murna kun yi kokari sosai a wakar rana ku tsaya ku ji ni sunan ku yanzu zan faɗa a tare. Ga baba Lukmanu ya zo murna babanmu Umar ma ya yo murna baba Shafi'u a yau ya yo murna yayi na ango ma suna murna yaya Abubakar yau ya yo murna ga yaya Tsalha ma na yin murna yayan Musani shi ma ya yo murna har yayan mu Bashari yau ya yo murna ga yaya Sa'adu a yau ya yo murna dangi a yau sun yi murna da farin ciki an yi wannan aure. Abokai sun nuna amana sunan ku gaba ɗaya zan zazzana Abdulhakim Khalifa Allah ya saka Abdulsalam Nazifi gaishe ka Mustapha Fata Alƙara ɗaukaka Mubarak Inusa na gaishe ka
su ba shukura Allah ya taimaka. Kawayan amarya duk zan jera, na gaida Maryam har Manshura, Shukuriya Fadila kudan saurara, Halima Aisha mai kyan lura, Saratu da Jamila kun yi dabara. Allahu ya karo kaunar nura, Zainab Hafsat na yin murna domin a yau an ɗauro aure. Mai waka Rashid yanzu zan dan sa aya, alabar ku tare sannan ya karo muku soyayya. Auren Kabiru an nuna murna walla babu ƙarya, na masoya ku taya ni guda yau fa an yi aure. Gata yau da an daura mun zo murna ga Kabiru ango, yau Rabi ta zama amaryarsa.